A ranar 24 ga Fabrairun 1987 aka yi wa ɓarayin fanshin soji ɗaurin shekaru 55. Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin shirin a rana irin ta yau daga Tarihi TV tare da Maude Rabiu Gwadabe. Domin samun shirye-shiryenmu a kodayaushe, ku biyo mu a shafukanmu na YouTube, Facebook da TikTok. A rana irin ta yau ne wato 24 ga Fabrairun 1987, kotun soji ta musamman kan ƙwato haƙƙin al'umma da aka sace ta ɗaure wasu sojoji 4 shekaru 55 a kurkuku, sanadiyar satar naira 759,511 da kobo 65. Kotun mai zamanta a Kaduna ta sami Kyaftin Pius Johnson da Staff Sergeant Abu Isede da Sofemi Takwi da kuma Umar Aliyu ne da laifin haɗa baki da satar kuɗin fanshin tsofaffin soji. Shugaban kotun sojin mai shari'a VJO Chibuwe ya ɗaure Kyaftin Pius Johnson shekaru 5 saboda samunsa da laifin haɗin baki. Su kuma Staff Sergeant Abu Isede da Sofemi Takwi sun samu tikitin cin tuwon gwamnati kyauta a gidan kurkuku har tsawon shekaru 10 saboda samunsu da laifin haɗin baki da kuma sata. Yayin da Umar Aliyu aka yankar masa zaman jarin na shekaru 5, shi ma dai saboda haɗin baki da cin kuɗin haramun. Mai shari'a Cibu ya ce laifin da mutanen suka aikata ya saba da dikirin soji ta 3. Ya ce Kyaftin Johnson da Staff Sergeant Isede su ne suka ci amanar aikinsu, aka haɗa baki da su, aka tafkata asar. Shi ko Sofemi Takwi shi ne kanwa uwar gami wanda ya kai gwauro, ya kai mari domin tabbatar da nasarar badakalar. Haka kuma Umar Aliyu ya sa hannu ya karɓi naira 5,000 daga cikin kuɗin daga nan Alhaji Isa Ɗanladi Maude ba tare da tambayar ko na meye ba. Da haka mai shari'a ya ce, tun da aka ba shi irin waɗannan maƙudan kuɗi kuma ya sunƙume a aljihu ba bincike, shi ma ya tabbata mai laifi. A cewar mai shari'a, wannan laifin da suka aikata cin amanar ƙasa ne saboda tsabar kwaɗayi da dogon buri. Kotun ta ba da umarnin a miƙa gwamnatin tarayya naira 490,851 da aka ƙwato daga hannun ɓarayin fanshin, sannan kuma a kawo kotun rasitin shaidar biyan kuɗin. Haka kuma kotun ta ce a kawo mata shaidar biyan cikon naira 268,660 da kwabo 65 da suka rage a cikin kuɗin. Shari'a Cibuwe ya ce darasin da masu laifin za su koya shi ne, kuɗin da suka sata ba a bar su sun ci ba, gashi kuma sun sayo wa kansu filoti a gidan maza. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya kammala, ni da na gabatar, Maude Rabiu Gwadabe ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook da TikTok domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.